Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shi ne zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a yau mun zo maka da labari ne game da wasu manyan mutane da aka kama da baƙaƙala ta kuɗi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Inda za mu kawo maka cikakken bidiyon a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya maye gurbin Jalal Arabi da shugaban Izala na Kano wato Abdullahi Shehu a matsayin shugaban jam'iyyar NACON wato Hukumar Kula da Mahajjata ta Najeriya. An dai canja wannan muƙamin na Jalal Arabi ne ba don komai ba sai don dalilin wadaƙa da kuɗaɗe na mahajjata da ake zargin shi da ya yi a wannan kakar da aka ɗibi mahajjata ta shekara ta 2024. To mai sauraro, me ra'ayinka game da wannan sauyi da aka yi? Kuma me fatanka da za ka yi wa tsohon shugaban wannan ƙungiya da sabon da aka naɗa? Muna sauraron ka game da cewa wannan abun ya yi ma? Sauyin ya yi ko bai yi ba? Kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin hakan shi ne zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, shi dai wannan tsohon shugaban wannan ƙungiya Jalal Arabi, EFCC ce ta binciko manyan laifukansa da tarin kuɗaɗe da ake nema a wajensa. Inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu mai ikirari da adalci ya yi sauri ya canza wannan shugaban ƙungiyar. To mai sauraro, kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai take wato Arewa Online Media TV. Muna sauraron ra'ayinka game da wannan sauyi. Ka rubuta mana a comment section, ka yi liking. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.